So so mãi sẽ lắm so so sống cái này là âm so so không quên khi bị sẽ lắm đau đau say về rồi sai khi bỏ mi rồi na gọi telephone mi rồi na dù ở đây rồi khi vắng cậu này này rồi chỉ rồi mi rồi na dù sai vì mấy rồi na gọi telephone rồi na dù ở cái giờ cái vắng cậu na dù cái giờ mấy rồi na Assalamu alaikum a gare ki ya masoyiya kawai ne ki tiyoyin jayi da kai zuciya na zo ki ban kawai da ke gari na masoyiya dubi ni ya mai daɗi ga soya zama da mai soyina mai soyina ƙaunar ka ta shiga ruhina na yi adane cuta ka sanya mini a jiki na tuntune in zuciya tana ta tunanin ka a zo sahibi ya ɗan ƙauna Rissa a jiki ya shiga ko'ina da sai na kawai da kawai na shiga ko'ina ki kula da ni kai da ki bari ni so magani ciwo na Bai sai in ya sai min ya magani ki mai lamai ne soyayya ta ni lamani san gaskiya ma ya boya ni da ke ayo nake kawaina kake so a gurina damar ka ce sirri na zuci kalami na hirar ka
Mustafa sahibul maqam salli ala shafi'una al-mustafa sayyidul alam salli ala khairul anbiya al-mustafa nurul salam salli ala nurillahi al-mustafa muke kawaina sahiba mai suna ga tallafin ruhina zuwa gaisa ki ban kawai